A gaskiya mai sele president Chani in dai adalci za ka yi, wannan ba adalci bane ba za ka yi. Ka ɗauki tsohon shekara uku su hararen hula kallon me suke, abinda ba a taɓa bayi wannan abin ka ce za ka zo ka yi shi a cikin wannan 'yan shekarun Chani. Yanzu duniya ta sauya, ba irin sanin da ka mata bane ba da. Sannan kuma dubawa za ka yi da cewa wannan hare-haren da ake kawowa, in ku sojoji bukwa iya, ya kamata ku gudanar da zaɓe cikin ƙanƙanin lokaci, warar hula ta ɗauka a samu sauƙin wannan hare-hare da ake kawo. Yanzu an kai hari kusan so goma a cikin tun daga juyin mulki har kawo zuwa yanzu. Sannan kuma 'yan ƙasa in suna tuni, ku tuna wa arhe bododi, bai kamata ba ku to kuna ta zanga-zanga goya ma ita wannan gwamnatin mulkin sojin baya, ba wai ku kawo mata ba wani ci gaba a kai. Kenan in neman ci gaba ake, ya kamata a ce wannan mutanen a yi kira gare su da tun da wuri su zo su zamna a yi tattaunawa cikin ruwan sanyi, ba tare da an zubar da jinin kowa ba ko kuma kowa ya cutu. Kuma zanga-zanga nuna goyon baya bata isa ba ta canza abin da Allah ya yi niyya, kuma bata isa ba ta sauya niyyar kaddarar Ubangiji. Yau in Chani ne zai ci gaba da mulki a jamhuriyar Nijar, Allah zai bar shi. In kuma ba shi bane, kamar yadda ya kifar da gwamnatin Bazum, haka wani zai zo kifar da gwamnatin shi. Sannan kuma abin da nake so mu ƙara sani shine cewa shi zanga-zanga aikin banza ne. Wannan hutowa ku yi ta ɗaga tututun wata ƙasa da ba ƙasar ku ba, kuna cewa ta kawo muku ɗauki. To ku in kishin ƙasa kuke, ku ya kamata ku kawo ma ƙasar ku ɗauki, ku ciyar da ƙasar ku gaba, ku yi noma, ku yi kiwo, ku raya ƙasar ku. Ba wata ƙasa bace za ta shigo ta raya muku ƙasar ku da taimakon hatsi da ƙaryace-ƙaryace na banza, da baku jirage tsaki, da baku bindigogi tsaki, da baku kayan sojoji tsofaffi. Hatta takalmin da za a baku tsoho ne za a kawo muku, jace ne na sojojinsu. Kenan bai kamata ba a ce yau kun huto kuna ta wannan ihun banza a cikin ƙasa. Kamata yayi mu kira ga sojojin juyin mulki, wannan bododi da aka rihe abincin mutane da yake kan iyaka, wanda ya riɓe da wanda bai riɓe ba, na kayan gwari da wanda ba kayan gwari ba, su zo su zamana a kan teburin shawara, a samu a san yaya ne za a yi da wannan matsalar da take abkuwa, ba wai mai ta nuna musu goyon bayan cewa su zamna a kan karagar mulki ba. Abin da ya kamata mu taya su shine mu kiran su zo su zamna a sasanta tsakaninmu da mu da su, mu ga menene matsalar da take faruwa tsakanin bododin ƙasashenmu.